Yi magana mana. Ki yi magana a jiki sosai. A'a to waye sa kiki? Wajiman waye sa kiki? Ki yi mana bayani me zaki da 'yan mutane? Ki answer questions sun me zaki da yarinya? Me zaki da yarinya? Yanzu aka ce za ka kyale ki ta ku tafi ofis matsala za a samu. Yanzu a'a ba abin da za a yi mata. A yanzu Ni fa a baya na take yaran ba asali ne ta rike hannun sai nake cewa ke me haka wai wannan yarinya ta goya zan miki dan Allah kawai sai na fike nake cewa ke wai ba ki gane ni ba nace a gidan ku ban ma ban gane ki kawai sai na maka sai na maka Wurin ba mutane ya wurin cire hannunki ba za ki bude ba ba ta tafi da a ina kike gaya mana